Assalamu alaikum da abokan arziki, barkanku da zuwa wannan channel na Mr. Abdul Crypto. Idan farkon zuwan ka ne, kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar ta sanarwa. Za mu ci gaba da wannan darasi Crypto Hausa kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau shine menene wallet. Wallet wato wata aba ce ko kuma asusu ko ka ce aljihu ko ka ce wata ma'ajiya da za ka iya adana kuɗinka domin samun tsaro ko kuma ijewa zuwa nan da 'yan wasu lokuta kamun ka yi amfani da shi, ko kuma ka ijiye shi saboda ba ka son ka riƙe hannunka saboda wani abu, ko kuma kana tsoron ya faɗi, ko kuma ka haɗu da 'yan ƙwace, ko kuma ka ce mar banki, duk kusan ma'anar ɗaya ce. Amma sai dai akwai bambancin physical wallet da kuma digital wallet. Physical wallet shine kaman wallet normal da kuka sani, irin wannan da ake saidawa, ka sa kuɗinka da ID card ɗinka da sauransu ka sa su a ciki, waɗanda za ka iya cire kuɗin ka riƙe shi a hannu. A duk sanda da ka ga daman sayan abu za ka iya ciro kuɗin ta fefa a ba ka, ka amsa ka sa a ciki, ko kuma aljihunka, ko kuma wata 'yar jaka, ko kuma wani dai abu dai da ya danganci wannan shine physical wallet. Digital wallet kuma abun da ya danganci kwamfuta, shi abun da yake kan na'ura kaman ma'ajiyar banki, ko kuma wani asusu dai da yake intanet, wanda kuɗin dai za ka iya turawa ciki amma ba za ka iya riƙe kuɗin a hannunka ba, sai dai ka yi amfani da kuɗin wurin sayan abu a ba ka ba tare da ka riƙe kuɗin ko ka miƙa wa wanda za ka saya abun a wajensa ba. Sannan guri ne wanda za ka ijiye kuɗinka saboda ka samar da tsaro. Kamar shi kuma crypto wallet yana da tsaro, da kuma tsaron da ko banki ba su isa su san menene kake da shi a cikin wannan wallet ɗin ba. Sannan akwai bambancin tsakanin mobile wallet da kuma crypto wallet. Bambancinsu shine mobile wallet shine kaman su irin su Opay, wurin da ake adana kuɗi, ko gamayyar kuɗin da kake da su za ka iya adana su, shine kamar su Opay da su Palmpay da sauransu. Sannan mobile wallet tana amsa ne ko kuma fitar da kowane irin nau'ikan kuɗi da muke amfani da su. Mobile wallet kenan, kamar irin su fiat currency da sauransu, kamar normal kuɗi da muke amfani da su na banki da sauransu, duk take amfani da su. Shi kuma mobile banking apps su ne kamar su GT Bank, Access, Zenith Bank, Union Bank, UBA da Taj Bank da su Jaiz Bank da Keystone Sterling da sauransu. Su ne digital bank mobile app, shine wannan. Sai kuma misali akan mobile app, misali akwai irin su Palmpay, Pona, Bitcoin, Visa, Pay da sauransu, da su sauran abun da ake da su kamar haka, kamar yadda kuka sani. Wanda su ɗaya ne daga cikin rabe-raben digital mobile app da aka cire daga cikinsu, ko kuma e-wallet. Duk rabe-raben cikinsu ne aka samu su waɗannan wallet. Sai kuma crypto wallet da yake da bambanci da su dukkansu. Ita crypto wallet wato wuri ne da ake ijiye cryptocurrency da duk wani coin ɗin da ake amfani da shi a kasuwan crypto da kuma sauransu. Shitcoin ne da su waye da sauransu, da token, duk ana ijiye su ne a cikin crypto wallet da sauransu. A cikinsa shi ma akwai 'ya'ya guda shida, wato wanda kusan kowanne su ma suna da amfaninsu. Crypto wallet ɗin a cikinsa shi ma akwai ɗan rabe-rabe. Yanzu kamar wannan shi muke kira wato da single wallet, wannan kenan. Single wallet kamar Pi wallet, wanda single wallet ne, wanda iya Pi shi ake amfani da shi a ciki. Ba za ka iya tura wani coin ko Bitcoin ko Ethereum da sauransu cikin zuwa wannan wallet ɗin ba. Misali a cikin nau'ukan single wallet, kamar yanzu misalin single wallet shine akwai Ethereum wallet, wanda shi iya Ethereum za ka iya turawa. Sannan akwai Litecoin wallet, wanda iya Litecoin kawai za ka iya turawa a cikinsu. Sannan Ripple wallet,
Stellar wallet da sauransu wallet ɗin da muke da su, wanda kowanne iya wannan za ka iya tura, ba za ka iya tura wani kuɗi ya shiga ba. Kamar Trust wallet shi ake cewa multi wallet wanda za ka iya tura coin daban-daban, kusan dukkan coin ɗin nan da muka ambace su za ka iya tura su cikin Trust wallet, wanda matuƙar coin an ɗaura shi a cikin wannan wallet ɗin za ka iya tura shi a cikin Trust wallet, shine multi. Misalan nau'ukan multi wallet da muke da su shine muna da akwai Trust wallet, akwai wallet autumn wallet, akwai su metamask, akwai su free wallet, akwai su wallet da sauransu, akwai wallet da yawa dai da muka sani. Sannan akwai kuma centralized wallet kamar OKX kenan, shine centralized wallet. Kamar irin su OKX wato da Binance da sauransu, kamar ka ce bankuna ko kuma ka ce wallet ɗin da suke ƙarƙashin kulawan wani, wanda wani ne yake juya kasuwar, sai abin da ya so za a yi a cikin kasuwar, wato su ne ake kira centralized wallet kenan. Kun gane? Ku rinƙa bambancewa. Yana da kyau mutum ya rinƙa sanin waɗannan bambance-bambancen, saboda kada iya ce yana harkan crypto a tambaye shi wannan wani wallet ne ya kasa bambancewa. Su ne centralized wallet kenan, su irin su Binance da sauransu da OKX. Wani ne ke iya juya kasuwan da ya yi pumping na kasuwan, ko kuma a rana ɗaya iya cewa ba wanda zai siya da saidawa a kasuwar, duk ya abun nan, ko kuma su ce suna da wani matsala yau kasuwa ba za a yi amfani da ita ba. Sunayensu shine centralized wallet. Sannan muna da kamar yanzu ka koma bankunanmu na gida su centralized wallet ne, tunda kun ga gwamnati take da ikon juya banki da sauransu, take da ikon juya su ta ce yau ba service ko kuma network. Yanzu kun ga centralized wallet su ne kamar Palmpay wallet, Opay app, Binance Spot wallet, OKX trading wallet, OKX staking wallet, Netlab da sauransu dai ga su nan. Decentralized wallet kuma shine kamar su Trust wallet, shi decentralized wallet ne, ba wanda ke juya kasuwan, sai kai da kake da coin ɗin, ka ga dama ka saida shi yau ko gobe, kai kake da ikon juya kasuwar. Ko passphrase aka baka, in ka yarda passphrase, ba wanda zai iya dawo ma da passphrase ɗinka, sai idan kai ne ka nemo inda ka rubuta ka ijiye, za ka iya dawowa da wallet ɗinka a Trust wallet. Kun ga passphrase kenan, wanda duk wanda ga nuna passphrase yana da kyau ka adana, shine kusan in ce mukullin buɗe wannan bankin taka da kai ijiye a ciki da sauransu. Shi kuma duk wani banki app ɗin da wallet ɗin da ga an ce ka sa password, ka sa Gmail da sauransu, ka zo a ce ka yi face verification wato KYC kenan da sauransu, wannan centralized ne. Wannan yana centralized ne, da fatan kun fahimta. Decentralized wallet misalin su metamask, Trust wallet, Hotmark wallet, Brown wallet, Free wallet, Abra wallet, Pi network wallet da sauransu, su ne decentralized, wanda kai kake da ikon juyawa, ba wani wanda zai ma mulkin kama karya ya ce shi ke da ikon juya wannan kasuwar taka, sai kai karan kanka kake da ikon juya kuɗinka da ke cikin wannan kasuwar. Passphrase ita ce kawai garari ko in ce matsalan da ita decentralized take da shi, amma don tsaro da sauransu gaskiya ta fi centralized wallet ita decentralized. Idan mutum ya je amfani da smart contract wurin payment, ta yanda za a iya cire ma kuɗi kawai, idan ka je ka yi signing da smart contract wurin yin payment ko kuma wurin amsan wani abu ko wani airdrop, to shine hanyar da za a iya cire ma kuɗi a cikin wallet ɗinka kai tsaye. Shi yasa ga mai wayo wallet bibbiyu, kowane wallet da ya san yana yawan amfani da shi zai zama yana da shi guda biyu, saboda ko da ka yi signing a airdrop na scammers
wallet ɗin da kake ajiye asalin tsabar kuɗinka ba shi za ka yi amfani da shi ba, za ka yi amfani da sabon da kake da shi wanda shi ne idan ka yi airdrop an tura ma sai ka yi transfer zuwa cikin asalin wallet ɗinka da kake zuba tsabar kuɗinka. In ba haka ba wani lokaci za ka iya faɗawa ruwa saboda ka je ka yi signing na scammers airdrop su zo su ma kundin bala. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin decentralized, kamar yadda shi ma centralized yake da matsalolin shi, ba ka da ikon tabbaci ko ikon gudanar da kuɗaɗenka a duk lokacin da ka so. Sannan akwai hot wallet shine na biyar, hot wallet, metamask hot wallet ce ita. Ita hot wallet wato tana da daɗin sha'ani wurin transaction akan lokaci ko kuma amfani da shi wurin signing na wasu airdrop da sauransu. Tana da daɗin sha'ani gaskiya, amma sai dai tana da fama da wata matsala wato ta rashin tsaro saboda akan intanet take. Misali kamar su Trust wallet kamar su misali Binance, Coinbase, Blockchain, Robinhood, Pitpad da kuma Metamask da sauransu. Sai kuma na shida cloud wallet kamar yadda kuka gani, kun san wannan cloud ne kamar yadda kuka gani gashi ne cloud wallet kenan. Ita kishiyar hot wallet ce wanda ake adana maƙudan kuɗaɗe a ciki, kasancewar ta ita tana gudana ko ba network za ka yi amfani da ita, ba akan intanet take gudana ba, tana da cikakken tsaro gaskiya ta fi hot wallet. Cloud wallet ɗaiɗaikun mutane ne ke amfani da shi gaskiya. Misalin su cloud wallet shine kamar USB, Ledger da Ledger Nano da Paper wallet, Keepkey da sauransu. Su ne cloud wallet. Littafin da kake adana passphrase ɗinka shi ma za a iya kiran shi da cold wallet. Duba da rikitarwar da suke da su waɗannan wallet zan fayyace muku bambancinsu. Misali kamar ni ne yanzu na tura coin zuwa Metamask ko Remitano da sauransu, wanda idan na tura zuwa Binance zai dirga ne daga Trust wallet, zai dirga a deposit wallet na wani Binance. Da na tura USDT din zai dirga ne a Binance deposit wallet a wurin zan gani. Bayan na'ura ta gazgata da tabbatar da transaction ɗina, wato zai tura zuwa cikin hot wallet har ya zama ɗaya daga cikin coin ɗin da za a yi trading ɗinsu. Idan aka tura zuwa hot wallet ɗin shine har zai zama ɗaya daga cikin coin ɗin da za a yi cuɗanya wajen transaction ko trading da withdrawal da sauransu. Ita hot wallet ta zama wallet da ake ɗiban kuɗin da ake shige da fice na kasuwancin transaction na hada-hadar mutane. Idan kuɗi ya hot wallet ne sai a datse wani sashi daga cikin kuɗin, za a zuba ko a matsar da su zuwa hot wallet da nufin ko ta kwana. Domin a yadda exchange za ta iya adana kaso 60 cikin jimillar 100 na kuɗin da take juyawa a kasuwar a matsayin ko ta kwana. Amma fa ku sani kuɗi a cold wallet ta fi tsaro nesa ba kusa ba. Domin ko da kuwa an yi hacking na account ne, baya taɓa cold wallet, sai dai a ɗebo kuɗi daga cikinsa a zo a samu a ɗan rage matsalolin da yake faruwa, har a samu a ci gaba da gudanarwar da harkar transaction a cikin wannan exchanger. Idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mr. Abdul Crypto domin samun ilimi, domin fa'ida a crypto. Mun gode.